Wannan 30,000 ce kuɗin da bai kai na siyan buhun shinkafa 'yar waje a Abuja ba. Wannan 30,000 ɗin ita ce dai wasu jihohin ke biya a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikacin gwamnati. Turƙa shi. Yanzu daga ina zan fara? Ta yaya zan kasafta wannan kuɗi? Na ɗaya, an ƙara kuɗin lantarki. Na biyu, farashin man fetur ya ƙaru. Na uku, baya ga shinkafar ma komai ya ƙara kuɗi. Kai har ta gero da masara da burodi. 30,000 kwana 30. Wai wannan lissafin ina ga fa sai da taimako. Abu na farko, ko da shinkafa 'yar gida talaka ke son saya, buhu ya kusan 30,000 ɗin. Ƙarshenta sai dai ya yi awo. Wannan kwanan ana sayar da shi 800 a Abuja. Misali, talaka mai mata ɗaya da yara 3, kwano nawa zai ishe shi a wata? Kila kwano 9 zuwa 10. Kimanin 8,000 kenan ta tafi a shinkafa kawai, saura 22,000. Cefane da kayan miya da sabulun wanka, ga na wanki, man shafawa, sukari, da ware wasu kuɗi na kiwon lafiya, ga kuɗin haya, ga kuɗin zuwa aiki, ga kuɗin makarantar yara, ga kuɗin lantarki, ga kuɗin ruwa. Wai. Nan kuma bari mu ware 12,000, saura 10,000 kenan. Wai mecece mafita? Gwamnati dai na farko tana cewa kuɗin shigar ta ya ragu saboda tasirin coronavirus. To wannan albashi akwai yiwuwar ya ƙaru ne? Ko da yake akwai waɗanda ba kan albashin kawai suka dogara ba, wataƙil bugun ba zai musu yawa ba, tunda bayan 30,000 akwai ƙarin wasu kuɗi da ke shigo musu. Wannan yanayi da ake ciki ba wai ya tsaya kaɗai ba ne akan mai karɓan ƙarancin albashi ba, kusan ya shafi kowa, ba mai kuɗi ba talaka. Idan buƙatun da suka zama dole na neman gagara, ina ga batun abubuwan more rayuwa, misali a batun ƙara aure ko taron suna. Duk waɗannan hidimomi ne da suke buƙatar kuɗi. Shin 10,000 da ta yi saura za ta ishe biyan waɗannan buƙatu da ba su zama dole ba? Ta yaya mai ƙaramin albashi zai kasafta 30,000 a wannan marar har ƙila ma ya more rayuwar shi? Ko a ganin ku nawa ne zai ishi ƙaramin ma'aikaci ya rayuwarsa a talauce a wata guda? Muna dakon ra'ayoyinku a comment section.